zuciyata zanne kamar na sanya takwabi ne in sare wuyar mai raba ni da ita don kwago na maki ne tun da na ganta sai na raina da santa kaɗai ne na kasa ba ina nazari na je na faɗa mata sanda nake ta yi ne ko duba so mai yasa idan aka ke ka a zuciya sai ta mai da radadi ne mun dau shekara kamar ɗaya santa yana cikin zuciyata ina jinyar zuciya da ciwo babu halin na jere na farta wani sa'in sai ta zo gare na kan matsaloli na gidansa an rage so ya sarki mini zuciyata a yi ɗaurin da bai ko duba na rasa yadda zane na je na furta ga zuci tana azaba in ko har na ganta da wannan a gefe raina ya ringa kuna na sa'in in kira ta salula ta ɗauka na ringa murna ina da bukatar na faɗa mata zancen raina ta danna zaune biyar ta nake to a dare da rana harkokina duk suka sauya kira ta a yanzu an jama na sake kan ƙaunar ta abin ya sauya abokanai na kafsin jikata kan ƙaunar ta suka ce na juya ni ko sai na faɗa masa cewa soyayyar Maryam na shirya ko za ta kina ko za ta so ni a hankali wata ran zan furta soyayya ba ta san gaggawa ta ratsa ni jini har hanta Maryam dai ina da yakinin ina furta za ta aminta ashe ban san kore ni nake bayan jinkiri akan soyayya tana makaranta na kira domin na yi furcin soyayya na ce da akwai batu sai ta ce in bari dai tana kan hanya bayan kwana biyun ta da dawowa na kira ta take ta ɗauka na ce mata zan taho da akwai maganar da a zuci ke mini duka ta ce sai na taho sai na sada sarai yau zana warware sarka bayan na je gidan ta fito maka gaisa sai na fara bayani sai na ce mata yar uwa san ki da bisa zuci na mini rauni nan take sai ta sunku ya kayi ta ce na makaro a bayani batun da nake maka wani ya kai bai ko dan nufin ya aure ni ko na kaɗa kai a zato na wasa ne take a gare ni ashe gaskiya take da na gane raina sai ta kasa sukuni